Tofa ana wata sai ga wata asirin wani kasurgumin ɗan bindiga ya tonu mai garkuwa da mutane, kuma shi wannan ɗan bindiga abinda zai baka mamaki ƙaramin yaro ne wanda kwata-kwata ya ce shi shekarun shi 10 ne. To a zahiri in ka ganshi zaka ganshi lalle yaro ne ƙarami, amma kuma a baɗini lalle mugu ne azzalumi mai yin garkuwa da mutane yana kashe su. Domin dai shi wannan yaron duk wani ɓangare na barna ba irin kalar barnar da bai iya ba. Na farko za a tafi garkuwa da shi da mutane, a kashe mutane yadda ya kamata. Na biyu kuma sannan wani lokaci za a turo shi cikin gari a matsayin almajiri, za a ganshi da kwanan shi yana bara, inda yake shiga gidajen manya-manyan masu kuɗi da sunan ya zo bara. Nan ko ba bara ne ya zo yi ba, ya zo yana leƙawa ne domin ya ga wannan sirrin gida. Idan ya ga kuma wannan sirrin gida, daga nan sai ya ɗaga waya ya kira shugaban 'yan bindiga a cikin daji ya ce mishi lalle ya je anguwa kaza, sannan kuma ya ga gidan wani mai kuɗi a wannan gurin. To lalle ya kamata lalle su kawo hari domin a sace wannan mai kuɗi. In kuma ya shiga gida ya ga akwai awaki ko shanu, to shi ma yakan ɗaga waya ya kira shugaban 'yan bindiga ya gaya mishi halin da ake ciki. Shi ma akan iya zuwa a garkuwa da mutane a gidan, sannan kuma a kwashe wayannan shanu ko awaki a tafi da su daji domin a bada kuɗin fansa. Kowa dai ya san fa abin da ake fama da shi yanzu a ƙasar nan na matsalar tsaro. Ko da wani lokaci ana zaune lafiya sai ka ji an ce 'yan bindiga sun kai hari sun kashe mutum 100, 200, sannan ka ji an ce sun yi garkuwa da mutane sun tafi da su daji. Wasu kuma ƙauyukun ana zaune za ku ji an ce an sa haraji na kimanin miliyan 60, inda mutane za su dinga ɗaukar kayan abincinsu suna siyarwa, mai gona yana siyarwa domin a haɗa wannan kuɗi a ba 'yan bindiga don a samu zaman lafiya da su. Amma duk irin wannan ƙoƙarin da mutane suke domin su guje ma sharrin 'yan bindiga lalle ba za su iya ba. Amma mutane da sun gane shine 'yan bindiga nan duk inda suka nemi cewa a ɗauki wani kuɗi a basu na haraji ko a ɗauki kuɗin fansa a basu, to kamar yadda gwamnatoci suke faɗa da manyan malaman addini, to wa'annan 'yan bindiga a bijire musu kawai a fito na fito da su. In kwanan ku ya ƙare su kashe ku kawai, in kuma su kwanan su ya ƙare ku kashe su. Domin duk iskancin da suke yau, duk inda suke ta kama jama'a suna kashewa, kullum su ba a basu komai. To dole dan uban su haƙura su ma su je su nemi aikin da za su yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. To kace ya sunanka? Zahardin. Ya sunan babanka? Wa? Tasu. Zahardin Tasu sunanka. Ya shekarunka fa nawa? 10. Daga wani gari ka zo? Garin Bakwai. Cikin Nijar ne ko Najeriya? Nijar. Can wajejen da Jibiya kenan ko? To an ce kana tare da barayin daji. Me kake musu? Turo ka nema musu da masu kuɗi da busashi. A nema musu da masu kuɗi da busashi. Idan ka gani ka je ka gwada musu. To in ka gani sai ka sayan da ka koma su taho tare da kai da daddare kenan a kora busashen. In kuma mai kuɗi ne a ɗauke shi a mai kidnapping. To kuma an ce ka iya bindiga, gaskiya ne? Ka iya harba bindiga? Na baka za ka iya harba? To bari in baka mu gwada mu gani. To na tabbata ka iya. Wa ya koya maka ita? Su suka koya. Su ɓarayin dajin? Kai ɗau lokaci tare da su ne, kun shekara? Kun shekara ba? To daga zuwan ka wajen su suke koya maka bindiga?